Assalamu alaikum jama'a masoyan shirinmu na uku sau uku. Na gaishe ku sau uku. A daidai wannan lokaci da karfe uku ta dan gota da kadan. Sunana Kamil Ibrahim Fage wanda aka fi sani da dan Hausa, wato director na wannan shiri na ku mai farin jini uku sau uku. Balan sake kewa na mai mai taso uku. Kuma miliyan uku ba zan bayar ba, na ci banza ba abinda zai faru. To musu bawo an fara ba da kai nake ba. A daidai wannan lokaci na zo muku da wata sanarwa wadda bai zama lalle ta muku dadi ba, amma muna neman afuwa tun kafin da fada. Kun san mu da cika alƙawari, kuna yaban mu, kuma sakonnin ku suna zuwa gare mu cewa muna cika alƙawari. Faisal, kai ne? Sakonnin ku suna zuwa gare mu, muna godiya mu ma, kuma a ci gaba da bamu goyon baya wajen kallon wannan shiri na mai suna uku sau uku. Sai dai ina neman afuwa a madadin dukkan ma'aikatan wannan shiri namu na uku sau uku. Wato wannan satin ba za mu samu damar kawo muku uku sau uku na wannan ranar Juma'a ba. Nayi nasarar raba ki da ma'aikata. Haka kuma nayi nasarar hana Faisal sakin ki. Ki bude idanun ki sosai. Ki jira mu. Ya ce uku na baki. Uku sau uku zan sake baki guda tara. Kuma duk sai ne miki su wallahi. Hakan ya samo asali ne sakamakon dan tafiya ga jiran hutu da zami, domin ƙara inganta muku aikin da kawo muku sababbin abubuwa masu burgewa da ban sha'awa kamar yadda muka saba. Kun sani dai cewa muna iyakar kokarin mu kamar yadda kuma kuna faɗa, kuma muna godiya. Saboda haka wannan dan gajeren hutu da zamu tafi, mun tafi ne domin mu inganta muku wannan aikin, mu kawo muku wasu sababbin abubuwa wanda a da babu, domin ya ƙara armashi, ya ƙara zafi, ya ƙara haɗe jikinsa, ku ƙara yabawa, ya ƙara burge. Na rushe tarihinka daga ƙarshe, kuma ina tabbatar maka da cewar shi zai yi sanadiyar ajalinka. Tarihina an rubuta shi ne da tawadar kwal akan allon ƙarfe. Don haka ina mai ba mu haƙuri. Kamar yadda kuka sani dai, ba ma daɗewa idan mun tafi hutu. Haka wannan ma ba za mu daɗe ba, insha Allahu nan ba da daɗewa ba za mu sanar da ranar dawowar mu. Muna godiya sosai masoya, ku ci gaba da kasancewa da mu. Na ku Kamil Ibrahim Fage, director uku sau uku. Na gode. Okay.